Aikin soja ba aiki ne na rago ba, kuma musamman ni sojan sama zan iya makalewa akan hado ne ta aika alburushi ko kuma na rike libarbar tun daga sama ta daya sai na zo kan hado. Ni fa kwana na 83 a kasa ya arami. To a gidan biredi kake wa? A gidan biredi kake a kasa nake a karkashin kasa ta ne gudan wuta a karkashin kasa shine ake cewa da shi ambush.